ku ɗauke da ƴar uwa kar ku fara nuna karan wata. Kishiya ku ɗauke da ƴar uwa kar ku fara nuna karan wata. Shi dai lamari na duniya ɗan haƙuri ne, komai ya saki yawan fushi daure ki manne. Dangin mijinki rike duka ki haɗa da kanne. Zamo fa jagorar mata. Kishiya ado ce cikin gida ku fahimci juna, ki zaman lumana da nasuwa sanwa ma ku daina. Hana mai gida walwalar gida ki saka shi banna, saka mai gida walwalar gida ki saka shi murna da wadata. Kan na kan gida haushi suke yi, bakar kawa ki manta da ita mamaye take yi. Bata da magana ta natsuwa damuna da sanyi, bakar kawa ki share da ƴar uwa bata da mamora kwata-kwata. Kishiya ku ɗauke da ƴar uwa kar ku fara nuna karan wata. Rashin zaman gida laukuwar gida ki saka shi kauce, sinadarin kulawa da natsuwa cikin gida da na tsere-tsere, haɗa kawunan ku gida waje zamba ma ku shuɗe. In ku kai haka za ku zama zaman ku lafiya da wadata. Kishiya fara ce babu baka a duniyar tunani, mai haƙuri ke da nasara cikin gari da tsauni. Yau da gobe ku ne cikin matakala da tsari, saka tagiyar so da ta kauna hada da dangana da tuta. Yau da gobe ikon Allah ne ba dai mutum ba, komai ya kawo ku ya kuri zaman gida ku duba. Rayuwa ta aure sinadarin lafiya da haiba, zaman ku tare da lumana babu sanwa ma. Kishiya ku ɗauke da ƴar uwa kar ku fara nuna karan